kenan. Abu na farko shine abin da ya faru da babban malaminmu Sheikh Muhammad Sani Khalifa na Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu. Mun yi magana a kai gwargwadon iko, kuma insha Allahu za mu ci gaba da yin addu'a, muna kuma neman 'yan uwa su ci gaba da yin addu'a akan wannan abu da ya shafe mu, domin wannan abu alhairin da ke cikinsa ba kaɗan ba ne. Daga cikin alhairan shine bayan kama shi Sheikh Malam Sani Khalifa hafizahullahu, sai ya zamana an sami malamai daban-daban waɗanda ba za ka taɓa tsammanin za su faɗi maganganu na alhairi da na alhini da na abin nan akan shi ba sun yi. To wannan abin ya ƙara sa mana natsuwa cewa lallai maganan nan na cewa mu al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama na hal yadun wahidun, to muna nan a yadun wahidun din. Wannan abu ne wanda yake gaskiya abin farin ciki ne, yanda 'yan uwa duka ka haɗa kai gabaki ɗaya. Sannan kuma muna godiya musamman ga shi gwamnan jihar Kaduna, wanda wannan abu ya faru yana ƙasa amma ba a neme shi ba. Shi ya sanya ma aka shirya, domin a ƙa'ida nasu na gwamnati wannan abu da zai faru in a Kaduna ne to za a sanar da shi, ko a sanar da shi kai tsaye ba, zai zama dai gwamnatin shi ta sani. Kuɗin nan ba a sa su a jihar Kaduna ba, kuma Shehu Malam Sani Khalifa da aka so a riƙe shi, shi ma da aka so a kama shi, ba a kama shi a Kaduna ba, sai da aka bari ya je Abuja. Saboda haka kaga wani abu ne wanda an yi shi ne dama za a iya cewa da wani shiri daban. Amma duk da haka shi mai girma gwamnan jihar Kaduna ya yi ƙoƙarin iya abin da zai iya yi, yana kuma kan yin ƙoƙarin abin da zai iya yi. Saboda haka muna gode ma shi gwamnan Kaduna ƙoƙarin da ya a kai, muna gode ma 'yan uwa ga baki ɗaya ƙoƙarin da suke yi da addu'o'in da ake yi a kai. Amma fa a sani cewa wallahi al'azim duk wanda ke da hannu, ko ɗan siyasa ne, ko wani malami ne, ko wani ma'aikaci ne, ko ma wane ne da ke da hannu a ci gaba da tsara malaminmu da ake Sheikh Muhammad Sani Khalifa, to ba za mu bar shi da addu'a ba. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, la haula wala quwwata illa billah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, sai gurin Allah. To za mu ci gaba da kai kukan shi gurin Allah, za mu ci gaba da kai kukan mu gurin Allah. Allah ya magance mana wanda duk ke ƙoƙarin wannan tsarewa na malaminmu da ake ta ci gaba, to Allah ya rusa shi, kowane ne shi, Allah ya tarwatsa mana shi. Wanda kuma ke ƙoƙarin fitowar malaminmu da kubutar malaminmu, to Allah ya saka mashi da alheri, Allah kuma ya bada nasaran haka. Kuma insha Allahu nasara tana nan tafe kusa, kuma wannan abu alhairi ne zai faru insha Allahu. Alqur'ani ya gaya mana asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Da yawa za ku so abu amma shari ne a gare ku. Wa asa an takarahu shay'an wa huwa khairan lakum. Da yawa kuma sai ka so abu alhali, sai ka ƙi abu kai alhali abin alheri ne. Saboda haka wannan abu muna